raba mu da asara. Naira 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 ya shiga nema abokina kai fi dare a cikin rana tabbas kai kayo suna. Idan da naira ko dangi ma za a kira ka, kuma ko sisi ko kasuwa a tsane ka, ta shiga tara abokina. Naira naira Allah ka raba mu da asara. Naira naira Allah ka raba mu da asara. Naira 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 gida da motoci na tsara, kimi ne zaki da naira, ranar da ko akwai ga rana. Kin gani fa da ke kwai amana, abun ma ke ban da shaka, kin da kin aika ma mota ha na ba ta mubali na ba ta mubali na hawa abun da. Naira naira Allah ka raba mu da asara. Naira naira Allah ka raba mu da asara. Naira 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 Allah ka raba mu da